Barka da zuwa wannan channel ta mai suna Wadata Medicine Center. Ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda da mun saki sababbin bidiyoyinmu za ku samu. Sannan ku yi mana share, ku yi mana like. Mun gode. Mu shiga cikin bidiyon domin mu fara aiki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ga duk wanda yake buƙatar ƙarawa azzakarinsa girma tare da tsawo ko kauri ko da halittar ka ce, ma'ana tun da ka taso haka gaban naka yake, za a dace insha Allah idan ka yi wannan da yardar Ubangiji. Kuma baya ga batun girma, wannan haɗin yana magance saurin inzali da ƙarancin mani. Saboda haka ko da kana da wadataccen gaba za ka iya haɗawa domin ƙarawa mani yawa da kuma lafiya. Kafin mu shiga cikin bidiyon, muna roƙon ku da wanda bai mana subscribe ba da ya danna mana subscribe sannan ya taɓa alamar all ta yace da mun saki sabon bidiyon mu zai samu. Sannan ka danna mana alamar like ta yace su ma yan uwa za su gani su amfana. Abin da ake buƙata, abin da za a nema, na farko za a nemi albasa ja, tafarnuwa, zuma. Na farko za a samu albasa wacce jikinta yake jajawur ba fara ba, za a samu guda ɗaya madaidaiciya. Sannan tafarnuwa za a samu 'ya'yan guda 10, za a bari kowanne a yayyanka ƙanana. Sannan a haɗa da ruwa rabin kofi, a yi blending ɗinsu. Bayan nan za a zuba a kofi, sannan a zuba zuma rabin ƙaramin cokali, a gauraya a ciki, a ringa sha babban cokali ɗaya da safe ɗaya da yamma har ya ƙare. Insha Allah za a samu nasara da yardar Ubangiji mai cuta kuma mai magani. Muna roƙon ku duk wanda bai mana subscribe ɗin wannan channel ta mu da ya subscribe, sannan ka danna like, sannan ka share ɗinsa zuwa 'yan uwa don su ma su amfana. Mun gode.